Allah ubangiji muna roƙo gare ka mu kuma ka riko da hannun mu wajen karanta da ku tarbiyyantar da ku ubangiji Allah ka riko da hannun mu Allah ka taimake mu cikin aikin Allah ka kama mu da mu Allah ka kama mu dogarin mu kuma ka riko da hannun mu wajen karanta da ku da tarbiyyantar da ku Allah ka riko da hannun mu za a yi lafiya a zama lafiya za a yi lafiya a zama lafiya za a yi lafiya a zama lafiya albarkar alƙur'ani albarkar alƙur'ani ya Allah kara muku fatawu Allah ya kara muku falala Allah ya kara muku fatawu Allah ya kara muku fatawu abin da yake muku nauyi wajen haddan al'allan ku wanda ya Allah wanda ya sauka muku da sauki Allah ya saukar muku da sauki Allah ya saukar muku da sauki albarkar alƙur'ani har da Allah ku da taruwa talawa ku ubangiji muna da gare ka Allah ubangiji ya Allah ka sanya ku a ciki ubangiji Allah ka sanya taimako a ciki har da Allah ku da taruwa abin da aka hada ce ubangiji Allah ka sanya taimako a ciki Allah ta saka ce muku abin da ku da cewa ka alqur'ani wanda ne yazo gidan da neman alqur'ani dan gari ko dan kwana ubangiji muna roƙo gare ka ya Allah ubangiji ya rubuta da shi alqur'ani Allah ka rubuta da shi alqur'ani Allah ka rubuta da shi alqur'ani Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma inna natawassalu ilayka bima ishtamala alayhi alqur'an alazim amin wa ala alqadimati wa asrat alazimati amin wa ala alihi wa nazala bi anta rabba qadara amin فاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة البقرة مدنية ومئتان وكون وثمانون آية بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون